shahararren fim ɗinmu mai farin jini wanda al'umma kuke dako, inda wannan babban sanarwa ta fito ne daga bakin babban jarumin wannan shiri. Cikakken bayani da kuma yadda aka sha gwagwarmaya a ɗauka ta 118 wanda al'umma dama suke dako. Ga ta nan tafi gare ku. Mana sauraro ka biyo mu a sannu, kuma idan har ke bako ne a wannan tasha ta mai albarka, ka dangwala mana suka faɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun sake zafafan shirye-shiryen mu da kuma ingantattun labaran mu. Inda wannan tasha ta mu ta karɓi nauyin kawo muku duk wasu cikakken bayani a dangane da shirin Izzar So wanda muke dako, da dai sauran cikakken bidiyos kananu wanda suka shafi wannan shiri, da kuma abin da zai ƙayatar da ku, da kuma irin falsafar da ke cikin bidiyo mai zuwa, da kuma irin ƙalubalen da aka tarar wajen ɗaukan wannan shiri. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kar dai a manta da subscribe a like a wannan bidiyo namu. Hakan ne zai baka damar samun a koda yaushe har muka ɗora muku sharhin wannan shiri. Izzar So kashi na 118 wanda shahararren daraktan nan Nura Mustapha Waye ya fara aiki a kansa, kuma aka samu tangarɗa ko in ce aka samu rashin sa, inda a yanzu addu'a ne da ke biyo baya ta kowane irin bangare wanda ya danganci wannan shiri, kama daga masu kallo da kuma ma'aikatan cikin wannan shiri. Ba iya wannan tangarɗa aka samu ba, har ma da tangarɗar jaruma Karima Izzar So wato Khadija Yobe. A can kafin a ɗaura aurenta ne wannan jaruma aka fara ɗaukan wannan shiri da ta, kuma bayan an yi aurenta a satin da a saki wannan shiri aka samu matsalar na'ura, wannan shirin ya lalace gabaki ɗaya. Irin ƙalubalen da aka samu kafin a dawo da shi, kafin da shi kan layi har a ɗaura masu kallo, da kuma irin ƙalubalen da aka fuskanta wajen aiwatar da wannan aiki. Producer shirin wato mashirin shirin Lawan Ahmad ya ba da sanarwar cewa an karɓi ƙalubale da dama wajen aikin wannan shiri, inda a wancan satin an tafi hutu na kimanin wata guda ba a ɗaura wannan shiri ba, kuma al'umma da dama sun yi cece-kuce a kai, kuma an ji ra'ayin al'umma da dama, inda wasu da yawa daga cikinsu da ma duk mai kallon wannan shiri aka ba shi haƙuri akan a jirayi lokaci. Kuma ba shakka yawan masha wannan shahararren shiri namu yana tafiya muku bisa tashar da muka saba samun sa, wato tashar da muka saba samun sa a koda yaushe na Izzar So. Mabibi wannan shiri domin da mulmulewa a cikin nishaɗi, faɗakarwa, ilmantarwa da ya shafi wannan shiri na Izzar So. Mai sauraro kada ka manta da subscribe Allah ki bisa wannan bidiyon namu, ku biyo mu a sannu, za mu ci gaba da kawo maka